صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آله ورحمة في العالمين. فتاة لم نشرح الله كما مبودي. آمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق وطال عنك ربك الذي أنقذ الأخبار ورفع لك سبحان ربك رب العزة. آمين. الحمد لله. الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. أكرتمنا wannan makaranta ta tafsiri a yau ranar Alhamis 20 daidai ga watan Ramadan shekara ta 1443 wanda ya daidai da 21 ga watan hudu wato April shekara ta 2022. Zamu tashi fadin Allah subhanahu wa ta'ala faman baddalahu. To a karatun jiya yadda Malam Dr. Gwani Yusuf ya ajiye mana shine Allah subhanahu wa ta'ala ya bada hukunci akan cewa idan mutum ya ga alamun yanayin rayuwa ta kare saboda akan ga alamu ko rashin lafiya ko wasu abubuwa, to akwai shari'a da ta halatta mutum yayi wasiya da wani abu da ya mallaka ga wasu daga cikin mutanansa. Yayi wasiya shine ya ce bayan na mutu abawa na kaza cikin dukiyata, abawa na kaza, abawa na kaza. Shine fadin Allah, kutiba alaikum idha hadara ahadakumul mautu in taraka khairan alwasiyatu lilwalidaini wal aqrabina bil ma'rufi haqqan ala almuttaqin. Wannan shine inda aka kwana jiya. Na'am. Mutum yayi wasiya ga iyaye, wannan an shafe wannan ayar da hadisin la wasiyata liwarithin. Da zaka iya yin wasiya kace in na mutu a ba babana kaza ko baba ta kaza cikin dukiyata ko abawa na ko kani na ko dana ko wani ko daga cikin dangi ko aboki. To akwai hadisi da yazo Annabi alaihi salatu wassalam, an ce ɗaya daga cikin sahabbansa yana kwance ba shi da lafiya. Annabi ya je duba shi, sai yake ce da shi zai yi wasiya. Sai yayi wasiya din yace in ya mutu abawa na dukiyarsa kaza. Na'am. Sai Annabi yace ta yi yawa. Sai yace rabi. Annabi yace da shi yayi yawa. Sai yace to zai bada sulusani, yace yayi yawa. Sai yace sulusi, wato sulusi shine a kasa abu uku a dauka kashi daya, to wannan kashi din shine sulusi. Sai Annabi yace wasulusu kathir. Sulusi din ma yayi yawa, amma dai an bar shi haka. To idan mutum yayi wasiya ga wasu daga cikin danginsa bayan da ya ga alamun kaman lokacin rayuwa ya kare, to shine ayar da muka wuce jiya take magana. To yau inda muka tashi da malam ya ja yanzu shine faman baddalahu. Na'am. To idan aka yi wannan wasiya din, duk da ba za a yi wa an shafe ayar da ta ce a yi wasiya ga iyaye, la wasiyata liwarithin, duk wanda zai gadanka ba za ka yi masa wasiya ba. Iyaye suna daga cikin masu gado, ƴaƴa suna daga cikin masu gado, akwai mata tana daga cikin masu gado,
to duk wanda zai gaje ka ba za ka yi masa wasiya ba, wani dai daban wanda bai da gadan ka za ka iya masa wasiya, shi ma wasiyar kar ka yi masa wasiya da abin da ya wuce kashi ɗaya cikin uku na abin da ka bari, shi ma kuma sai an biya ma bashi tukunna, an yi ɗawainiyar gabatar da siyan likafani a inda ake siye da ƙasar da za a binne mutum, an gama sannan a zartar da wasiya sannan a fitar da gado. To idan aka yi wasiya din nan, ayar yau ta ce faman baddalau, wanda ya canja wannan wasiya din, misali bayan an yi wasiya din sai kuma wani ya canja ba da ma sami'ahu, bayan ya ji abin da aka ce, ya ji an ce mamaci ya ce in na mutu a ba wani kaza cikin dukiyata ko a ba wani rumfata kaza ko wani abu, shi kuma wannan abin bai wuce sulusun dukiya ba, bayan ya ji shi sai Allah ya ce fa inna ma ismu, wato ɗaukan nauyin wannan laifin zai tabbata ne alal ladhina yubaddilunahu, akan waɗanda suka canja din. In mutum ya wasiya bayan ya mutu, to kada a yadda a canja wannan wasiya din in dai bata wuce wannan sulusi din ba. Wallahu inna Allah, lallai sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala sami'un, mai ji ne ga abin da duk ake faɗa, duk zantutukan da bayinsa suke yi muke yi, Allah yana jin mu, bayan ya zartar da hukunci to Allah yana jin abin da muke yi, ba za mu boye wa Allah ba, alimun kuma masani ne ga abin da muke aikatawa. Na'am. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. الله سبحانه وتعالى يكي جاي منا شوا وندي يتشنجا تو لو كان نو ينغلي فنجنا أكان وندي يتشنجا دي تو فمن خاف من موص جنفا وندكما يجي يسن dan khafa anan ba tana daukan tsoro ba, tana daukan sani. Akwai irin wannan fi'ilin na khafa, khiftum a cikin alqur'ani sun zo, wa in khiftum shikaka bainihima, in kun ji tsoron to ba tsoron ake magana, in kun san ce kaza, ko kuma wajen aure, wa in khiftum alla ta'dilu, in kun san kaza ba kun ji tsoron din ba, to nan ma man khafa ai man alima, wanda ya san cewa min musin, daga wanda ya yi wasiya din, cewa wanda ya yi wasiya din shi wanda yake ganin rayuwa ta kare zai mutu kuma sai ya yi wasiya, to kai da kake tare da shi kasancewa akwai janafan, janafan shine al-i'tidalu anil haqq, wato zai dan karkata ga barin gaskiya, gabarin adalci. Mutum ne yana da dukiya, sai ya zo yake ganin gargara ta zo za a bar duniya, to kuma a cikin mutanensa akwai waɗanda yana son su ko ba su da gadansa, kamar ya ce in ya mutu a ba wa ‘ya’yan ‘yarsa mace kaza a kuɗinsa, ‘ya’yan ‘ya mace ba su da dukiya, ba su da gado, sai in baba su ta gada sannan su su gada in ta mutu. Na'am. Ko kuma ya ce a ba wa jikokinsa na ɗansa namiji, ko ya ce dai a ba wani wanda yake so kaza a cikin dukiyarsa, kuma a bashi kaso mai yawa. Janafan shine karkata. Au isman, ko kuwa wato laifi ya zama ya ɗauki nauyin da gangan, ko dai da kuskure suna cewa janafan i'tidal, ko kuma khata, da kuskure bai sani ba, dan janafan din nan yana daukan ma'ana biyu. Na'am. Ko dai janafan al-i'tidal anil adl, ya dan yi abin da ba adalci ba, khata'an da kuskure bai sani ba, bai san cewa ba a ba wa wane wasiya ba, ba a ba kaza, ba a ba kaza, ba a kaza, bai sani ba, ko kuma yana sane shine au isman ainihin amdan, yana sane ya ce a ba wa wane kaza a cikin dukiyata in na mutu yayi wasiya da wannan, to fa man khafa, wanda ya san haka, ya san cewa wannan wasiyar da aka yi ba daidai ba ce, kai kana tare da mutum sai yayi wasiya,
sai ka gane wannan wasiyar da yayi ba daidai bace to shine fa man khafa min musin janafan khata'an aw amdan na'am fa aslaha bainahum sai yazo ya sulhu tsakanin su tsakanin wanda yayi wasiya din da kuma wanda aka bawa misali su biyu ne yace a ba wa na kaza sai ya musu sulhu tsakanin su yace a'a kai da ka bada kaza ba daidai bane kaza ne ya kamata kai kuma da aka baka kaza ba daidai bane kaza ya kamata a baka wani da ake bashi yana cikin magada bai kamata a bashi gado ba sai to sai ce fala isma alai Allah ya ce shi wannan bashi da laifi wanda yazo yayi musu sulhu to bashi da laifi innallaha sani cewa Allah subhanahu wataala ghafurun mai yawan gafara ne ga laifuffukan da bayin sa suka yi kuma suka tuba rahimun mai yawan jin kai ne gare su na'am يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون اقرص اياما معدودات فمن كان منكم مريضا او على سفر فعدة من ايام اخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون نعم تومن فتا daga maganar wasiya نعم yanzu kuma Allah subhanahu wataala ya shar'anta yin azumi ɗaya daga cikin rukunan addinin musulunci guda biyar sai Allah subhanahu wataala yake kira ga mu'minai musulmi wanda suka imani da shi kamar yadda ya bada umarnin ayi tauhidi ayi shahada la ilaha illallah muhammadur rasulullah haka ya bada umarnin ayi azumi kuma haka ya bada umarnin ayi haji haka ya bada umarnin ayi zakka na'am duk wanda ya raba tsakanin azumi da haji da zakka da sallah to ya zama kafiri to Allah subhanahu wataala yana kiran mu'minai cewa ya ayyuhallazina amanu ya ku wadanda kuka yi imani kutiba alaikumus siyam an wajabta muku azumi mu al'umma annabi alaihi salatu wassalam ana shelanta mana cewa mu yi azumi azumi siyam shine imsak na'am wato kamewa kuma kame wannan tana da ma'ana mai fadi tana da ma'anar ka kiyin magana ma ko ka ki aikata wani abu shi ma imsak ne na'am shi ma a larabci yana daukar ma'anar siyam sayyidatina maryam alaiha salam Allah ya hakaito mana cewa ta ce ba za ta yi magana da kowa ba sai ta yi amfani da kalmar sawm na'am ta ce bismillahir rahmanir rahim inni nazartu lir rahmani sawman inni nazartu lir rahmani sawman falan ukallima al yawma insiya na'am ni na yi wa Allah bakance cewa yau ba zan yi kowa magana ba na'am ta kebance tana istighfari tana addu'a tana kiran sunan Allah na'am da irin halin da ta shiga to sawm shine kamewa na'am to bakin ci da sha ne kawai azumi ba a'a har daga duka abinda Allah ya haramta na'am banda ƙarya banda alfasha banda kinibibi na'am banda batsa duk wani abinda Allah baya so rane kun azumi an haramta mutun yayi na'am har hadisi annabi alaihi salatu wasallam yana cewa man lam yada qaulaz zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'abahu wa sharabahu na'am wanda duk bai bar qaulaz zuri fadan ƙarya ba wal amala bihi da kuma aiki da ƙarya din na'am to Allah ba shi da bukatar mutun ya bar abincin sa ko ya bar abin shan sa da haka kalubale ne gare mu na'am yayin da muke rane kun da muke azumi muka dauka daga hudowa alfijir zuwa faduwar rana to kuma za mu je mu ciniki a kasuwancin mu ce wallahi tallahi wannan kaza na siye shi amma dan kane na siyan ma kaza kuma ƙarya ne to mu sani mun bata azumin mu dan Allah baya so so ake mutumin da ya dau azumi ya zama a tsarkake ba shi da wani abu sai aikin Allah saboda Allah subhanahu wataala manzon sa yana gaya mana alaihi salatu wassalam yana fada a wani hadisi ingantacce cewa kullu
amalu ibnu adam lahu illa sawma fa innahu li wa ana ajzi bihi. Duka aikin da dan adam yake yi nasa ne, illa sawma sai azumi, fa innahu li, Allah ya ce shi nawa ne, wa ana ajzi bihi, ni ne zan saka da shi. Kuma wani hadisi yana cewa aljanna tana da kofofi guda takwas, a cikin wata, a cikin su akwai wata kofa ana kiranta rayyan, wato kofar kosarwa daga kishirwa, la yadkhuluhu illa as-sa'imun, ba mai shigar wannan kofar sai masu azumi. Dan haka shi azumi shine ka kame gabarin sha'awa, ka kame gabarin ci da sha, ka kame gabarin maganganun banza, ka kame gabarin duk wani abin da Allah baya so. Bugu da ƙari kuma ka ci gaba da aikata duk abin da Allah yake so, ba wai kawai ka kame din baka yin wayancan abubuwan ba, a'a, sai kuma ka zo duk abin da Allah yake so, karatun alqur'ani, salloli nafilu, sadaka, kamar yadda aka ce annabi alaihi salatu wassalam yana sadaka, amma idan ramadan ya zo to yana ninninkawa, yana ninninkawa fiye da yadda zatanka zaka zata. An gane ko? Na'am. Sannan da daddare baya bacci, har ma irin wayannan kwanakin idan goman karshe ta shigo, Aisha radiyallahu anha ummul mu'minin tana cewa manzo ya kasance idan goman karshe ta shigo sai ya ƙara jan damara, sai kuma ya tashi ahalin gidansa, kuma daga cikin addu'o'in da yake yi da daddare yana cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Da haka wannan goman karshe da muka shigo sai mu dage da addu'o'i da neman gafara da rahamar Allah. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kutiba alaikumus siyamu, an wajabta muku azumi, kama kutiba alal ladzina min qablikum, kamar yadda aka wajabta wa waɗanda suka gabace ku. Wannan shine yake nuna mana ba mu al'umar wannan al'umma ne kawai muka fara yin azumi ba, an ce nasara, nasara jama'ar annabi Isa alaihi salam su ma an dora musu yin azumi, su kuma suna yin azumi su ma na kwana 30, sai suka ƙara suke yin da kwana 35, suka ƙara suna yin na kwana 40, amma me yasa? An ce wani sarkin su ne yake ciwon baki, bakin sa yana ciwo, sai suka ce idan ya warke, mana suka yi wa Allah nazar bakance, in sarkin nan ya warke to za mu yi azumi na kwana 40, sai ya warke sai suka yi na kwana 40, sai sarkin ya mutu. Bayan ya mutu wanda ya gaje shi sai ya ce mu ƙara ya zama na kwana 45. Haka suka ƙara, sai da suka zo suna yin azumi na kwana 50, ba kuma Allah ne ya sa su ne suke ƙarawa da kansu. Da haka duk abin da kake a rayuwarka na addini, idan kana yin abin da ba Allah ne ya sa ka ba, to wannan kayi wa kanka, gara kai abin da Allah ya saka. Allah ya ce kutiba alaikum siyamu, an wajabta muku azumi, kama kutiba alal ladzina min qablikum, kama yadda aka wajabta wa dan al'ummun da suke gabaninku, kama al'umar annabi Isa alaihi salamu, la'allakum ko tattaquna, ko dai ku kwaji tsoron Allah. Wato kenan akwai alaka mai karfi tsakanin yin azumi da tsoron Allah. Wannan aya la'allakum tattaquna karshenta ya tabbatar mana cewa wanda duk yake yin azumi kuma ya cika sharran azumi, to ya nuna me kenan? Ya nuna yana jin tsoron Allah. Wanda kuma ya karya, yana yin azumin amma ya tafi yana karya sharran azumi, ya nuna akwai karancin tsoron Allah a tare da shi. Sai aya ta gaba, Allah su anja ta. Allah subhanahu wataala ya ce shi azumin nan yaushe za a yi shi? Sai ya ce ayyaman ma'adudatin, kwanaki ne kididdigaggu, ba kullun za a ci gaba da yi ba. An karanta, me yasa aka ce ma'adudat, aka karanta aka yi ta kalil? Saboda su kansu kwanakin ba ana yi ba ne gaba ɗaya kwanakin, a'a, za ka fara yi ne min tulu'il fajri, min qabli tulu'il fajri ila ghurubi shamsi, ma'ana kenan rabin ranar ma. In ka kwatanta ma sai ga kamar kwana 15 kake yi. In ka fara yi daga asuba ɗinka zuwa magariba ka sha ruwa, ragowar kuma sai ka ci gaba da ci da sha ɗinka, shi ne ayyaman ma'adudatin. To sai Allah kuma ya kawo sauki can ayyaman ƴan kwanaki ma'adudatin ƙididdigaggu, saboda sai a wata ne na Ramadan kawai ake yi, ba kullum ake yi ba. Sai ce faman kana minkum maridan, amma wanda ba shi da lafiya,
na ba zai iya yin azumin ba rashin lafiyar da ta zamo ba zai iya yin azumin ba aw ala safarin ko kuma ya zamo yana matafiyi ne shi tafiyar da ta kai ai mata kasaru kuma yana shan wahala to shi wannan ya ajiye azumin fa'iddatun yarama min ayyamin ukhar a wasu kwanakin mara lafiya kar ya wahalar da kansa ya ajiye azumin sa in dai rashin lafiyar ta kai ba zai iya azumin ba amma fa ba ayi wa Allah wayo shi Allah ya san rashin lafiyar da ba za ka iya yin azumin ba to rashin lafiyar da ba za a yi azumin ba sai aje azumin fa'iddatun arama min ayyamin ukhar a wasu kwanakin daban wanda ba kwanakin ramadana ba dan haka anan an samu sauki gawa ga mara lafiya da kuma matafiyi tafiyar da ta kai za a iya mata kasuru amma idan kuma za ka iya din to ya fi kyau ka yi abu da za mu karanta gaba na ko min ayyamin ukhar wa alal ladzina yudiqunahu malamai suka ce wa alal ladzina la yudiqunahu akwai la a gurin na'am wa alal ladzina la yudiqunahu wadanda kuma ba za su iya ba kamar tsofaffi wanda tsofaffi ne tukub-tukub ko kuma wasu wata larurar ta sa ba za su iya yin azumin ba rashin lafiya ne wanda ba a tunanin warkewarsa da wuri to su wayannan sai aka ce fafidiyatun na'am fafidiyatu ta'am miskin ko na'am fidiyatu ta'am miskin su wannan su ba da fansa fidiya fansa na ciyar da miskini za su ba da mudu ne na mudun nabi su ci da miskini kullun a madadin azumi su ciyar na'am wannan kamar ka fara su kenan kaga a wannan an ba su sauki ta yadda ba a ce su yi azumi ba tunda dama azumin suka kasa yi to sai aka ce fidatu ta'am miskin na'am su ba da fansa mana kullun ba su yi azumi ba sai su ci da miskini ko na'am faman tadawwa ci da miskinin nan guda daya kullun zaka yi in baka yi azumi ba amma faman tadawwa wanda ya kara ya tadawuyi na'am an ce ka ci da miskini yadda zai koshi sai ka bashi mudu 1 da rabi ko ka bashi mudu 2 ka kara masa to fa huwa khairullah na'am to wannan alkhairi ne gare ka dan duk abinda aka ce kai na ibada sai ka yi shi ka kara to wannan alkhairi ne wa anta sumu Allah subhanahu wataala yace amma ku yi azumin in akwai rashin lafiya din ko akwai tafiyar kuma ku ga za ku iya yi to ku yi azumin khairul lakum shi yafi alkhairi gare ku in kuntum ta'lamuna in kun san hakan karka langwabe ka dinga jin cewa an baka dama ka iya kin yin azumin shi wannan kwanakin na ramadan kwanaki ne masu tsada yin azumin ka a cikin su shi yafi alkhairi fiye da ka ki yin azumin sannan idan baka yi azumin ba kuma ka ci da miskinin ka kara masa shine ka ta dawuyi ka kara masa da abin da zaka bashi to shi yafi alkhairi to nan an kebance mara lafiya da matafiyi an ce surama a wasu kwanakin sannan kuma cewa wanda ba zai iya yi ba shi kuma an ce ya bada fansa to anan a cikin wayanda aka dada kebancewa akwai mace mai shayarwa akwai kuma mace mai ciki su ma saboda wahalhalin wannan rashin lafiya ta ciki da shayarwa su ma an ba su dama kar su yi azumi a daidai lokacin saboda kiwon lafiyar su amma su rama su ma min ayyamin ukhar na'am شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون نعم الله سبحانه وتعالى ينا دداغيا مانا باين ان كيران دكال امم دنيا مسلمي
masu imani cewa su yi azumi to a yaushe za a yi tunda an ce ayyamun ma'adudat kwanaki ne kididdigu to dan a fito fili a ƙara bayani sai aka ce su wayannan kwanakin a cikin inda suke shine shahrur ramadan a cikin watan ramadan ne a cikin watannin shekara guda 12 to a cikin watan ramadan ne za a yi azumi din kuma watan ramadan din shine allazi unzila fihi alquran a cikin sa ne aka saukar da alqurani daga lauhil mahfuz zuwa sama'id dunya daga lauhil mahfuz aka saukar da shi ila sama'id dunya a cikin watan ramadan an saukar da shi ne hudal linnasi dan shiriya ga mutane wato shiryar da mutane ita huda wannan kalmar ta huda tana da ma'anoni da yawa a cikin alqurani tana da ma'ana sama da guda 8 daga cikin ma'anarta tana nufin koda nuna wani hanya kai haka to a hadaita ku ka shiryar da shi zuwa inda zai bi sannan kuma shiryawa minad dalal daga bata to shi kuma wannan shi wannan hudal linnasi sifa ce ta alqurani din an ce shahrur ramadan watan ramadan allazi unzila fihi alqur'anu wanda aka saukar da alqurani to shi alqurani din nan hudal linnasi shiriya ne ga mutane dan haka idan mutane suna son shiriya sai su kama alqurani na'am su karanta shi su yi aiki da shi su nemi ma'anonin sa wani malami yana cewa kalmar da Allah subhanahu wataala yake fada yake cewa allazina tulunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi waɗanda suke karanta alqur'ani cancantar karanta shi waɗannan sune suka yi imani da shi sai yake bayani yake cewa to karanta alqur'ani haqqa tilawatihi yaya ne sai ya ce ai sai ka karanta alqur'ani kamar su 7 shine kai imani da shi so 7 yace in karanta daga farko har karshe yace ba haka bane na'am yace farko dai in kana so a gane haqqa tilawatihi shine bayan ka karanta harafan alqur'ani kamar yadda muke karantawa dinnan kamar yadda aran magwani yake karantawa shine ka karanta alqur'ani shahrur ramadan allazi unzila fihi alqur'an hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan ka karanta harafan sa na'am sai kuma ka koma ka bi karatu na biyu na'am ka bi ka'idar karanta shi ma'ana da tabiqin tajwidin sa lallai wajibi idan za ka karanta alqur'ani karka karanta yadda ka ga dama ka je ka koya a koya ma yadda ake karanta shi shine mallan yake cewa wal akhzu bit tajwidi hatmul lazimu na'am man lam yujawwidu alqur'ana athim li'annahu bihi alilahu anzala na'am wa hakaza minhu ilaina wasala na'am yi karanta alqur'ani da tajwidi dole ne wanda bai karanta alqur'ani da tajwidi ba to wannan mutumin yayi sabo saboda me saboda haka Allah ya saukar da shi da tsarin sa da tajwidin sa kuma da haka yazo har zuwa gare mu da haka bai kamata ka karanta alqur'ani da yadda ranka yake so ba a wannan zirin ne ma muke ganin almarhum Allah ya kara masa rahama da ni'imar lahira Sheikh Muhammad Rabi'u bin Yunus mahaifin Khalifa Sheikh Saka Rabi'u ya zage dantse wajen koyar da al'umma karatun tajwidin alqur'ani har ya rubuta littafi sama da guda 7 ko 9 akan koyar da tajwidin alqur'ani daga ciki akwai littafin sa shahararre manzum waka ne mai kusan baiti 1000 sunansa Jami'ul Munafi'i fi Muqri'il Imam Nafi' na'am yana koyar da tajwidin alqur'ani to shi alqur'ani an saukar da shi ya zama shiriya ne ga al'umma in kana so ka san shiriyar alqur'ani sai ka karanta alqur'ani sai ka san tajwidin sa sai ka san ma'anonin sa da irin sakon da yake tafi da shi sannan zaka samu wannan huda din shiriya din amma idan kawai karantawa ake yi kuma kai yaran da alqur'anin yake amfani da shi kai baka san wannan yaran ba kuma koda ka san yaran zai maka wahala in ba ka bu wa'anda Allah subhanahu wataala ya yassare musu sanin wannan yaran ba su gaya maka ga abinda Allah yake nufi saboda daga cikin sahabbai ma ga su larabawa ne quraishawa ne kuma an saukar da alqur'ani da larabci amma su da yawa sukan sha wahala wajen gane me alqur'ani yake nufi a guri kaza na'am daga ciki akwai sahabin da
lokacin da ake fada wanda ayat da zamu karanta nan gaba take cewa kulu washrabu ku ci ku sha hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajri thumma atimu siyama ila al-layl. Na'am. Shi a gurin sa al-khaytu al-arabci zare kenan. Sai ya fahimci cewa an ce ku ci ku sha har sai kun bambance tsakanin farin zare da bakin zare. Na'am. Saboda haka yazo ya shiga daki ya kulle kofa. Ya samo zaren sa fari da zaren sa baki. Ya dinga cin abinci ya dinga cin abinci har sai da rana ta fito. Na'am. Sai da ya gane wannan zaren baki ne wannan zaren fari ne. Sannan sai ya daina cin abinci. Sai wani yazo masa yace da shi kai ya haka sai yace Allah ya ce kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi. Na'am. Sai yace ba haka ake nufi ba. Allah subhanahu wataala a cikin alqur'anin sa yana da ta'abiri kala-kala. Wannan an yi isti'ara ne an dauko sunan zare ne aka yi amfani da shi amma al-fajr ake cewa har sai al-fajr yake to amma al-fajr din al-fajrus sadiq. Na'am. Kuma hatta din nan laysa lilghaya. Na'am. Za ku ji ana cewa hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu laysa lilghaya. Akwai hatta lilghaya amma wannan laysa lilghaya. An ce Annabi alayhi salatu wassalam yakan daina cin abinci da daddare. Na'am. Gurgudan a karanta aya 50 kafin alfijir yake to. Dan idan ka ci abinci har sai da alfijir yake to, to ka ci abinci da safe. Ko baka da azumi. Na'am. To gurgudan a karanta aya 50 kafin alfijir yake to, wane irin karatun? Yawwa, irin karatun Annabi fa ba irin karatun ka. An gane? Na'am. Da haka yawancin mu zaka ga muna da daddare an kiran asalatu. Wai ba za a daina cin abinci ba sai a ringa tambaya an yi asalatu musamman mata a cikin gidaje. To wanda zai kiran asalatin yaushe zai kiran asalatin? Sai alfijir yake zo zai kiran asalatin. To ba ruwanka da an kiran asalatin ka da mu ilimin fitowa alfijir ka daina cin abinci gurgudan aya karanta aya 50 kafin alfijir ki to. To shi alqur'ani hudan shiriya ne linnasi ga mutane. Na'am. Sai ka san ma'anonin alqur'ani. Bayan ka san ma'anonin sa kuma sai ka yi aiki da shi. Na'am. To ba za kuma ka iya aiki da alqur'ani ba sai ka san wayannan manunin. Wa bayyinatin minal huda da alamomi na shari'a din wal furqan da abin da yake rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Faman shahida minkumu shahra wanda duk a cikin ku wanda ya zama ya halarci lokacin da wata ya fito yana nan a gari kuma lafiyar sa kalau shine shahida ba wai ya ga watan kurukuru ba. A'a yana garin wata ya fito kuma ya ji labari yana nan kuma wata ya fito fal yasumhu wajibi ya azumci wannan wata din. Wa man kana maridan an dawo da abin da aka faɗa a baya wanda kuma ba shi da lafiya au ala safarin ko ya zama matafiyi ne fa'idatun to ya rama azumi idan bai iya yi ba saboda rashin lafiya ko kuma saboda tafiya ya rama min ayyamin ukhar na wasu kwanaki din. Abin da yasa aka saukake aka ce a rama kar a matsanta wa kai ay azumi da rashin lafiya ko kuma ay azumi ana halin tafiya saboda yuridu Allahu bikumul yusra. Allah yana neman muku sauki ne wala yuridu bikumul usra. Allah baya son ku sha wahala. Walitukmilul iddata dan ku cika kuma kidanyan. Misali za ay azumi ne na wata daya kai kuma kwana uku ko hudu baka samu damar yi ba sai bayan wasu kwanakin bayan ramadana ya wuce sai kai wannan kwana uku ka cika gidanyen watan ka kai azumin ka na ramadanin ka walitukabbirullah dan kuma ku girmama Allah alama hadakum abisa shiryar da ku da yayi da can ba ku da addini yanzu ku samu addini kuma a cikin addinin aka ba ku ibada da za ku yi wala allakum tashkurun ko kwa gode wa Allah kuma an hana cewa idan zaka sha wahala kai azumin baka da lafiya ko kana cikin tafiya kuma zaka sha wahala kai azumin an hana dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani yana tafiya ane mai fifita ana zuba masa ruwa matafiyi ne kuma yana azumi Annabi ya ce wancan boye aka ce ai matafiyi ne kuma azumi yake sai Annabi ya ce laisa min birrin siyamun bi safar baya daga cikin da'a baya cikin nagarta ai azumi a halin tafiya. Allah baya so ka sha wahala an magashin to abin da ta tun gane ko wala allakum tashkuruna ko ku kwa gode wa Allah akan ni'imar da ya muku ta shirya suna cewa wani lokaci yayi to na to alhamdulillah zamu aje anan saboda na to na to na to yadda akai dai
eh mutane ne rage to kara kara iyon na wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ نعم to Allah subhanahu wa ta'ala kuma saboda rahmatsa gare mu cewa Allah ya ce yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra na'am Allah yana neman mana sauki baya neman mana wahala to Allah yana so ya kusanto da mu zuwa gare shi wasu daga cikin mutanen sahabbai sun tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam na'am ko daga cikin mushrikan quraishawa da ba su imani ba Allah subhanahu annabi yana gaya musu akwai Allah guda daya wanda ake bautawa ba a ganin sa kuma shine mai halitta shine mai kashewa mai rayawa mai azurtawa mai talautawa mai kaza na'am su sun saba da aliha alloli ko na'am to yanzu an zo da Allah daya sai suke tambayar sa ubangijin naka a kusa yake mu gana da shi ko a nesa yake mu kirawo shi tunda ba sa ganin sa suna cewa arabuka qaribun fanunajihi ambaidun fanunadihi a kusa yake mu gana da shi kaga in ga kaga mutun gashi ko da Allah ina son mu gana ko kwarai to suka ce a kusa yake mu gana da shi mu dan yi sirri a sa labule na'am koko a nesa yake mu kwala masa kira suke tambaya Annabi sallama kaji wuta sai kaga wuta ke sai Allah ya ba wa annabin sa amsa cewa gaya musu wa idza sa'alaka ibadi idan bayina suka tambaye ka kaga ba musulmi kai ba duka bayin Allah mu sani wannan wata makama ce ta kaje kai addu'a kai addu'a ka roki Allah na'am Allah yana munna yana farin ciki yana maraba da masu roƙon sa an gane na'am yana fushi yana tirda Allah wadai da wanda ba sa roƙon sa saboda shi yana da komai na'am har ma a hadisi kudusi yana cewa inda duka mutanen duniya da aljanu na farko da na ƙarshe za su taru a wani bigire guda daya su roƙe ni kowa ya faɗi bukatar sa kuma in biya masa wannan bukatar to wannan ba zai rage komai a cikin mulki na ba sai kamar yadda da zaka je teku ka dauko silin gashi ka tsoma a cikin teku sai ka dago gashin idan wannan ruwan da silin gashi ya debo daga cikin teku ya rage ruwan teku to bukatar duk mutanen duniya za ta iya rage abin da yake cikin mulkin Allah Allahu Akbar kaga wannan mubalaga ne ashe silin gashi zai iya rage ruwan teku na'am to ba silin gashi ba ko da guga ka di ba ko da bokiti ko motar tankar ruwa ka je ka di ba kware ai ba teku ba za ta san ka rage ta ba na'am to Allah ya ce in zaka iya rage ruwan teku da silin gashi to zaka iya rage abinda yake cikin mulkin Allah da addu'a roƙon bukatar duk mutanen duniya da aljanu na farko da na ƙarshe da haka duk bukatar da kake da ita Allah yana da wannan bukatar ko me kake so abinda yake so ka roke shi da tsarki illa dai ka kiyaye na'am akwai kaidar addu'a na'am in baka yi wannan kaidar ba Allah ba ruwansa da kai inna Allaha ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban na'am kuma ya faɗi wani mutum a shi'asa a gabara ya muddu ya dai ila sama'i ya rabbi wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu wa guziya bil haram fa anna yustajabu lahu ka dage wajen cin halak to sai Allah ya amsa addu'arka Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi idan bayina suka tambaye ka ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam anni game da ni cewa ina ina kamar yadda suke tambaya arabuka qaribun fanunajihi ambaidun fanunadihi a kusa yake mu gana da shi ko a nesa yake mu kira shi to idan suka tambaye ka sai ya ce fa inni qarib Allah ya ce ni ina kusa ai da take cewa wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid na'am Allah ya ce ya fi kusa da kai fiye da igiyar wuyan kannan da take jikin ka yana nan tare da kai na'am kana bacci ka tashi ka tafi kana kuma baya rufe kofa na'am to wani malami yace a Allah shi baya rufe kofa sa sayawa yake na'am kaga wani malami yace na'am
ice sauran mutane ne suke rufe kofa su sa mai gadi na'am ko to shi kofa Allah ba mai gadi na'am amma yana dan sayata na'am ko in ya dan sayata da kazo ka tura sai ta bude na'am in kuma kake turawa shikenan tana nan a kulla a wajenka kuma da ka tura ta bude abinda kake bukata gashi nan dauki ka tafi na'am Allah ba ya rufe kofa sa sayawa yake eh na'am wato sayawa shine ba wai baka Allah yana so ya baka amma so yake sai ka roka in ka zo ka tadda kofa a saye ai ba za ka shiga ba sai ka dan tura ta to yin addu'a ga shine ka dan tura kofar na'am sai a baka kare an gane ku Allah subhanahu wa ta'ala abinda yake so ka roke shi ga aya tana cewa ujibu da awatar da'i ina amsa roƙon mai roƙo iza da ani idan ya roke ni dan haka fal yastajibuli sunemi sunemi istijaba ma'ana neman kaza kamar istighfar neman kaza ko fal yastajibu sunemi amsawa ta ma'ana idan za su yi addu'a sunemin amsa musu ka ce Allahumma ajib lana Allah ka amsa mana wal yu'minu bi kuma su yi imani da ni sanda kake addu'a kar ka dinga addu'a da tunanin Allah ba zai baka ba kai addu'a da tunanin Allah zai baka Inna Allah la yastajibu du'a min qalbi ghafilin lahin Allah baya amsa addu'a daga zuciyar rafkananne mai wasa in zakai amsa ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati ku roki Allah kuna sakankance zai amsa muku dan kuna roƙon wanda yake da shi ne ba kuna roƙon wanda bai da shi ba shi Allah yana da shi in ka zo ka roke shi ka tabbatar yana da shi kuma ka tabbatar zai baka ka sakankance dan haka yace fal yastajibuli su nemi amsawa ta wal yu'minu bi kuma su yi imani da ni la allahum yarshuduna ko su sa shari'a ko na'am to ina ganin mun tuna musu ko ko da sauran mala wacan sai yanke dai amma goma darbi tai saboda yanayin dare to kara to uhilla lakum laylatas siyami rafathu ila nisaikum هن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون نعم الله سبحانه وتعالى يا بامو وتشريعكما نعم tunda an ce mu yi azumi kuma ana bayanin azumin sai aka tsarma da maganar mu yi addu'a ashe kenan Allah yana so yayin da muke yin azumi kuma mu dinga yin addu'a shi yasa aka kawo wannan ayata iza sa'alaka ibadi to sai aka ci gaba kuma da yin bayanin azumi wannan yana daga cikin hikimomi na alqur'ani in ana wata magana kuma a shigo da wata maganar wacce tana da alaka da ita na'am kuma za ta yi amfani da fa'ida a cikin ta to lokacin da aka saukar da shari'a cewa ayi azumi to ba a saki mutane haka kawai ba saboda da ana yin azumin ne tun daga sallar isha har izuwa kuma faduwar rana dan lokacin da ake cin abincin lokaci kadan ne to kafin a zo da shari'a cewar a'a sai lokaci alfijir zai ya dabdake towa kuma zuwa faduwar rana din to sai zamana sahabbai a daidai lokacin tunda daga sallar isha ne ake fara yin azumin to kaga ana azumi dama can an hana cewa ai wasu abubuwa kamar kusantar mata kamar ci da sha mutum yana azumi kaga duk ba zai yi ba ko na'am to daga cikin sahabbai sai aka samu wasu ba sa iya kiyaye wannan dokar da daddare saboda bukatar su ta iyalin su suna kusantar iyalin su na'am tunda bayan sallar isha ne suna kusantar iyalin su na'am
to wannan abin sai ya nauyi ga sahabbai har suka je suna tambaya annabi alaihi salatu wassalam sai annabi alaihi salatu wassalam ya munajati da Allah cewa a saukar da hukunci akan wannan to Allah kuma a baya mun ji ya ce yuridullahu bikumul yusra Allah yana neman mana sauki wala yuridu bikumul usra baya neman mana wahala to kafin mu tuba ba kafin aje wani abu sai Allah ya ce to shikenan na yafe muku na halatta muku kamar can cikin kuluhiya ko aliba allan tuhusuhu fataba alaikum lokacin da aka saukar da sallar dare ko cewa a tashi ai sallar dare nisbahu aw kusminhu qalila ko to sai Allah ya ce aliba allan tuhusuhu Allah ya san ba za ku iya kiyayewa ba fataba alaikum to nan masu sahabban da suke wannan sai Allah ya ce uhilla lakum sai aka saukaka Allah ya ce uhilla lakum an halatta muku lailatul siyami a dararan azumi irin wayannan dararan an halatta muku arrafatu ila nisaikum na'am ku je wa matayanku kowa wanda yake da mace da matarsa to an halatta ba kamar baya ba an shafi wancan hukuncin cewa da daddare ba za ka je wajen matarka ba to yanzu an halatta mutum ya je wajen matarsa hunna libasul lakum su tufafi ne a gare ku wa antum libasul lahunna kuma tufafi ne a gare su cewa tufafi malamai sun yi ta magana akai menene tufafi shine ai riga da zaka sa a jikinka ta rufe ka ko to kinaya ce kamar matarka zaka janyo ta jikinka ta rufe ka a jikin ka rufe ta a jikinka ko kuma ita ma ku damfar da juna kaman ka sa tufafi ne an gane ko ta wannan ma'anar kenan ta wata ma'anar kuma ai tufafi shine yake rufa maka asiri ba a ganin al'aurarka kwarai to in kana da mata shi ma rufin asiri ne na'am saboda a gidanka in zaka fita ba sai ka kulle kofa ba amma idan baka da mata in zaka fita ku baka ta da aljihunka kwarai da gaske in baka sa abu ma ta huda maka aljihun na'am abubuwanka idan ka fito kuma gidanka aka san an kulle ba kowa a ciki za a iya haurawa kwarai da gaske to matarka tana ciki ta zama maka mai gaji libasun hunna libasul lakum na'am sannan abu na gaba ita za ta dafa maka abinci idan baka da mata sai ka je restaurant hanya kana siyan garo-garo hunna libasul lakum matar karfin asiri ce gare ka dan haka girma mata na'am sai na Umar ibn al-Khattab an zo ana magana da abin nan sai yake cewa da wani da ya zo wajensa yace kai idan ruwanka dan kaga ina rigima da matata wannan mata fa ita take rufa min asiri ita take wa dana wanka ita take kaza ita take kaza kuma ina sha'awa ya mace wajenta nake zuwa to in muna rigima sai ka bari mu daidaita ni da ita na'am amma kar ka zo ka shiga cikin wannan maganar hunna libasul lakum na'am su sitira ne gare ku wa antum libasul lahunna kuma sitira ne gare su mace idan tana da miji to ta samu sutura in ba ta da miji tana taya wace ya wace kowa ya ganta cika ganta nan yawo take amma in tana da miji fa ba ma wanda zai mata magana an gane ko na'am alimallahu Allah ya sani annakum cewa ku kuntum taktanuna anfusakum kun kasance kuna ha'inta kanku na'am ai tahununa anfusakum da daddaren nan saboda an rufe kofa dare yayi ba kowa mutum sai lallaba ya je wajen matarsa na'am kaga kamar ya ha'inci kansa saboda Allah ya hana a baya na'am Allah ya san kuna wannan ha'inta kanna ku kuna zuwa wajen matanku bayan akwai wannan shari'a fataba alaikum to Allah sai ya karbi tuban ka bin ka ce ma ka tuba in kana bin Allah da gaskiya to in kai laifi kafin ka ce astaghfirullah Allah ya san da kuskure kai wannan laifin sai ya karbi tuba sai ya yafe maka ma kafin ka ce na tuba an gane ku na'am fataba alaikum sai Allah ya karbi tuban ku a fa'ankum kuma ya muku rangwami a gane ko ya karbi tubanku ya muku rangwami fal'ana to yanzu ga hukunci zai zo bashiruhunna yanzu ku je wajen matanku na'am ba kamar da aka ce da daddare an hana ba to yanzu ku je wajen matanku in kun je waftagu ma kataballahu lakum ku nemi falala da arzikin da Allah ya rubuta muku idan mutun ya je wajen matarsa me yake nema Allah ya azuta shi da
zuriya ko na'am shine wabtagu ku nemi ma kataba Allahu lakum abinda Allah ya rubuta muku zaka samu yaya 2 yaya 10 yaya 20 duk abinda Allah ya rubuta maka shi zaka samu ashe nan ma kataba Allahu lakum saduwarka da matarka ba shi yake baka da ba a'a sai abinda Allah ya rubuta maka na'am zaka samu wani yana da mata shekarar su 20 30 bai taba haihuwa ba kore sai abinda Allah ya rubuta maka wani ko da yayi auren shekara daya sai a ce ai an samu karuwa to ku je wajen matanku wafta guma kataballahu lakum ku nemi daga farala Allah abinda Allah ya rubuta muku kuma tun daga faduwar rana har zuwa huduwar alfijir wa kulu washrabu ku ci ku sha hatta ya tabayyana lakumul khaytul abyad min al khaytil aswad har sai zare fari da zare baki kamar yadda muka yi bani da su har sai ya bayyana gare ku al khaytul aswad shine al-layl dare الخيط الابيض شيني الصبح رانا نعم هل سي دري يا وچي سافيا تازو سي كو دينا تشي نعم معنا اذا الفجر يا كيتو شي كما سن تشي والفجر عند اولي النهى فجراني فجر كذوب وفجر صادق نعم وكلاهما في العين يشتبهان اكوي الفجر نا قريا اكوي الفجر نا غسكيا زاكا وني ابي يا كيتو daga sama wajen karfe 4 ko kafin hudu ya wuce to shi wannan alfijir ne alkazib sannan zaga haske wulkiya haka to daga baya can bayan hudu da rabi biyar ta kusa zaka ga kuma alfijir na gaskiya ya fito na'am to kulu washrabu ku ci ku sha tun daga faduwar rana har zuwa dab da fitowa alfijir ko hatta ya tabayyana lakumul khaytul abyadu har sai alkhaytul abyadu al-layl ya bayyana gare ku min alkhaytul aswadi sai kun gane safiya tayi alfijir ya keto ko na'am min alfajr ne daga alfijir summa atimu siyama sannan idan kuka dauki azumi ku cika shi ila layli zuwa dare shine zuwa faduwar rana wala tubashiruhunna to can da aka ce da daddare fal'ana bashiruhunna yanzu an yadda ku je wajen matanku na'am to ga wata dokar kuma daga Allah subhanahu wataala wala tubashiruhunna kada ku je wajen matanku ku yi wata mu'amala da su ta aure wa antum aakifuna fil masajidi na'am ku kuna itikafi a cikin masallatai saboda nan wani hukuncin ne shi kuma daban na'am idan azumi ya zo musamman wannan goma karshen ana itikafi a cikin masallatai itikafi shine ka je ka zauna a cikin masallaci yawancin sa kwana 10 karancin sa kwana da yini na'am ana shiga ko bayan da daddare haka bayan faduwar rana ko kafin rana ta fadi ana shiga da niyyar za a yi ibada kuma ba a fita saboda sha'anin duniya ana fita ne yayin da wata bukata ta zama matsaranciya mutum ba zai je daurin aure ba ko nasa ne ko na wani ba zai je ya ciniki ba ba zai je wasu abubuwa amma idan abu ya zama wajibi kamar janaiza kuma ta ayyana gare shi kamar dan sa ya rasu matarsa ta rasu mahaifin sa ya rasu to ta ayyana gare shi zai je amma idan ba wannan ba in wani malamin unguwarsu ne ya rasu ko wani makocin sa wanda ba lalle shi sai ya zo ba ko ba shi za a yi to ba zai fita ba to yayin da ake wannan itikafin a cikin masallaci shi kuma abin da ake so kana azumi kana karatun alqurani kana istighfari kana salatin annabi to ba a so kuma ka shagalta da wani abu daban hatta jin labaran nan da ake zuwa da waya da radio da wai ba a so karkaji na'am kawai abinda za a yi qur'anin ka ne tare da kai sai tarbinka da istighfarinka da abinda za ka yi kuma ba a yadda ka fita saboda wata hirarka ba amma idan ba ka da wanda zai kawo maka abinci da magariba ya halatta ka tattaka waje inda ake sai da abinci ka sai abinci ka dawo fala taqrabuha kar ku kusance ta mana kar ake ta iyakokin ubangiji kadhalika yubayyinullahu lakum ayatihi haka nan Allah yake bayyana muku ayoyinsa la'allakum tattaquna ko dai ku kwaji tsoron Allah subhanahu wataala Allah subhanahu wataala ya ba mu dacewa abinda muka yi daidai daga Allah ne kuskuren da muka yi daga mu ne Allah ya yafe mana Allah ya karbi tuban mu Allah ya ba mu albarkacin watan ramadana Allah ya sa muna daga cikin intattun bayinsa a cikin wannan wata mai albarka amin Allah subhanahu wataala ya yanta mu a cikin wanda yake yantawa amin Allah ya ba mu dacewa da daren Laylatul Qadr da du'o'in da zamu yi amin Allah ya karba amin mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik lahu wa sallitu wa rahimtu wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim
Allah ka ji kan iyayen mu, Allah kai musu gafara. Amin. Wanda suke dare, Allah ka raba mu da su lafiya, Allah kai musu albarka. Amin. Allah kai mana albarka. Amin. Allah ka zauna da kasan mu lafiya. Amin. Allah ka zauna da kasan mu lafiya. Amin. Fitintunu da suke faruwa a cikin garuruwan mu da sauran garuruwan musulmi na duniya, Allah subhanahu wataala ka dauke mana. Amin. Allah ka dauke mana. Amin. Allah ka ba mu arziki mai yalwa. Amin. Allah ka taimaki yan kasuwan mu, ka ba su arziki na halal. Allah dalibai da suke yin karatu, Allah ka ba su ilimi mai amfani duniya da lahira. Allah subhanahu wataala ka ba mu damuna mai albarka wacce ke gabatarwa. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Tsadar kaya da muke fama da ita a garin mu, Allah subhanahu wataala ka sauƙaƙa mana. Allah ka ba mu abinci na halal. Allah ka sauƙaƙe mana tsadar kaya da fitintunu da suke faruwa, Allah ka dauke mana. Allah ka tarbiyance mu, ka tarbiyanci zuriyar mu. Allah subhanahu wataala yaran mu matasa da basu da sana'a, Allah ka ba su. Masu shaye-shaye Allah ka hana su. Allah duk macen da take neman aure Allah ka bata. Duk saurayin da yake neman aure Allah ka bashi. Allah ka yassara abin da za a yi hidima. Mi addu'a ga wanda mai sunan wannan masallaci, Sheikh Muhammad Rabiu, da kuma wanda ya gina wannan masallaci, Khalifa Isa Rabiu, suna kwance, Allah kai musu rahama. Da iyayen mu gaba daya, Allah ka ji kansu, Allah kai musu rahama. Mu karanta kul huwallahu uku. Allah ƙara mana albarka. Allah ƙara mana albarka. Allah ƙara mana albarka. Allah ka tarbiyanci yaran mu, Allah ka tarbiyanci zuriyar mu. Allah ka zarar da garuruwan musulunci lafiya. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmi. Allah ka kare kafirci da kafirai a duk inda suke. Allah ka taimake mu. Allah ƙara annabi wasila da fadila fil jannati. Wannan makaranta Allah ka ɗaukaka ta, Allah ka tabbatar da ita. Gwani yayi tafiya, Allah ka dawo da shi lafiya. Allah ka samu dace. Allah cika mana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina kuma kana sai namal. Alhamdulillah rabbil alamin. La sa يستجيب لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير